To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta ATP inda muke tare da wani babban baƙo wanda ya ziyarce mu a wannan rana. To, za mu so mu ji sunanka a taƙaice. Da farko dai sunana Marwan Bala Sadiq, Na, wanda aka fi sani da Marwan B Sadiq ko kuma a ce B Sadiq. na, Ni sunana ne. gaskiya ne. To, jama'a kun ji sunan wannan babban baƙo namu wanda ya ziyarce mu a yau. To, za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen kamar tarihinka ko in ce labarinka, ɗan taƙaitacce dai kam. Ok. To, da farko dai gaskiya ni a ƙofar ruwa na taso tun ina yaro. Na yi karatu dai matakin Arabic da Boko. Na, A mataki na karatun Arabic na yi sauka Alkur'ani mai girma. na, Sannan kuma a mataki na Boko na fara tun daga kan nursery school, na tafi primary school, wata makaranta a nan ƙofar Wazaliya, nursery and primary school. na, Bayan na gama wannan 2009 na tafi Amide secondary school, na yi jino a nan. na, Daga bisani kuma sai cikin yardar Allah kuma na kuma Queen Amina. na. A nan dai na kammala dai secondary school ɗina dai a cikin makarantar Eh, Queen gaskiya Amina. ne, gaskiya ne. To, masu sauraro kun ji taƙaitaccen labarin wannan baƙo namu. To, ga ka kuma ka tsinci kanka a cikin masana'antar fim. Amma me ya ja ra'ayinka shiga wannan harka? Kowa da ka sani a cikin rayuwar nan yana da burikansa da kuma abubuwan da yake so ya taka a Na, cikin rayuwa. Za ga wani burinsa kaza, wani burinsa kaza. Amma ba kowa bane burinsa yake shiga dai masana'antar dai 2017. Ina tani ina da shekara 5 yanzu a cikin masana'antar. Sannan kuma buri na abin da yasa na shiga fim wani abu ne wanda yake isar da saƙo. Misali yanzu abubuwa ya kuma ma social media da sauran abubuwa. na, Fim yana isar da saƙonnin abubuwa daban-daban. Shi fim dai a yanzu dai abu ne wanda yake isar da saƙo da wuri. Da abubuwa ne za ka ga kowane saƙonni da kalar abubuwan da suke zuwa. Amma yanzu fim cikin sauƙi yake isar da saƙo. Mutane su ya faɗakar da mutane su amfana. na, Saboda mai harka ce ta zama ta irin social media haka. Da abin da kake so yanzu kaga ana yawo da shi. na. To harka ce wacce in kai saka kamar fim dai da sauran abubuwa dai suna abubuwa ne wanda suke taimakawa sosai a cikin rayuwa. Na, To hakan yasa ni ma na shigo cikin wannan masana'antar domin ni ma in amfanar da al'ummar musulunci da al'ummar da muke tare da 'yan uwa da abokan arziki a cikin wannan rayuwa. Abin da ya kawo ni kenan. Kuma ina da burin insha Allah in zama wani abu a cikin wannan rayuwar saboda mai taimaki wasu kamar yacce ni ma aka taimake ni a cikin. Na, na, na. Shi ne kawai abin da To, yanzu ka san harkar fim ta ɗauki abubuwa iri-iri. Wani darakta ne, wani acting yake, wani producer ne. Kamar yadda ka ce kai actor ne, kana da burin ka zama wani ɗaya daga cikin wa'incan ko kuma a'a kana so ne ka dawwama akan actor. ai ba iya acting nake ba. Ina ɗaya daga cikin producers. Okay. Sannan kuma a farkon shigowa na ma continuity nake. Na, Ina taɓa continuity daga ciki daga bisani dan fara kwatanta acting dai a ciki. To ina cikin acting ina dan kwatanta acting din nan to in kana abu kaga ana yaban ka to ya kamata ka dage. To iya kokari na da nake dan nuna to sai ake ce min ya kamata ma ko in koma acting din da sauran abubuwa to shine cikin yardar Allah ne na fara dan taka rawa kuma yanzu gashi nan abubuwa dai sun zo da nasarori kala-kala. na. To kamar yadda ka ce continuity. Continuity mutane sukan jin a baki. Continuity. Ka san masu kallo ba kowa ya san wannan abun ba. Masu sauraro za su so su fahimci menene continuity ɗin haka. Ci gaban shi. Na'am. Shi abinda ake nufi da continuity ci gaban shi. An tsaya a kaza za a dora a kaza. Duk kai zaka kula da wannan abubuwan. Matsala kaza da ta faru kai zaka gyara ta a guri kaza. Shi ne. To, akwai ƙalubale. Na san ba za a rasa ba a cikin wannan tafiya ta fim, ta harkar fim. Me ƙalubalen ka wanda ka fuskanta? Ai gaba ɗaya ma kai kanka da ka zo duniya ma a cikin ƙalubale kake. Gaskiya ne. To ƙalubale ne gaba ɗaya ma rayuwar ma. Amma ƙalubale yana zuwa da abubuwa kala-kala. Idan muka shiga mun samu ƙalubale kuma yanzu ma muna tunkara su. Dan ba ma mu samu ko ba saboda ba mu je ma inda muke so mu je ba. Yanzu muke tasawa. Kaga muna tunanin za mu je inda
sama kenan zuwa gaba. Za kenan kalubalen yana gaba ma ba yanzu ba. Kalubalen da aka dan samu dai a yanzu bai wuce na mutane wanda ya ce da mutuncinka da waye mai kai ka shiga harkar nan waye harka ta zubar da mutunci. To ala kulli halin dai a koda yaushe dai duk abin da ka sani a rayuwa duk abin da ka shige shi da shi zai tafi da in abu ka shige shi da kyakkyawan niyya to kyakkyawan niyya ce in ka shige shi da mummunan hanya to za ka je ka riski wannan abu saboda duk abin da ka jajirce akai a wannan abu zai tafi da gaskiya ne. To an samu kalubale nasara ba nasarori alhamdulillah ana samun sai zaka ana samu babban nasarar da nake alfahari da ita na faɗa ma da 2017 na fara da na shigo cikin masana'antar kaga ina yaro kenan yanzu haka ne ma yaron ne dai amma dai ba wani dadewa ne a cikin to abu na farko dai nasarar da na samu yanzu haka akwai series film na ni da abokina wanda muke ɗauka sana'a ni da na abokina fresh muke ɗauka aikin wato ramin karya series film ramin karya film ne wanda ya zo da abubuwa salo daban barkwanci da sauran abubuwa salon da ba a zo da shi ba a cikin wannan muka zo muka kashi a cikin masana'antar kuma alhamdulillah ramin karya yanzu a tafiya da muke yanzu muna episode 5 kuma ana taya ban aiki da sauran abubuwa to mun dan je hutu ma amma muna sa ran da sati biyu za mu iya dawa kaga wannan babban nasara ce a ce bayan kai ma kana zuwa aikin wasu kai ma ka fara naka dan ka taimako su don ba na mantawa a cikin wayanda suka taimake ni a cikin masana'antar sun ce babban nasara a rayuwa babban nasara a rayuwa in aka taimake kai ma ka taimake wani duk abin da aka ce ka zama wani in wani bai amfana ba to zama wani naka bai amfana da kai ba to alhamdulillah akwai wanda suna da burin su ma su a ce sun fara fim ko a kira su da yan fim ta sanadiyya ta sun magana a cikin fim da ramin karya na sassama musu gurare kuma an gansa an yabe su an faɗi wasu abubuwan daban a ciki su ma suna alfahari da haka kaga ni ma hakan yi min daɗi saboda na taimaki wani ya cika burinsa gaskiya ne. To yanzu kamar a cikin wannan masana'anta ka yi fim wanda ya danganci producers ko kuma directing ka yi fim akalla nawa ko kuma acting din ka yi nawa sannan kuma wane ne fitaccen fim wanda kai wanda masu sauraro ko masu kallo za su iya neman shi. Gaskiya fina-finan da na yi to zan kira su da ɗan yawa don akalla za su kamar guda 20 yanzu kuma na yi manyan ayyuka akalla yanzu kamar guda 7 manyan ayyukan da na yi a cikin su dai akwai sarkin barayi akwai lockdown akwai wasiƙa sannan ga series film da muka yi na azumi iyalina fim ne wanda duniya ma an kalle sosai abu dai na farko dai wanda dai fim din da aka fara sanin ma na shigo cikin masana'antar ma na fara damu ruwa shine sarkin barayi wanda wasu kasashen an kira na amun fatan alkhairi dai da sauran abubuwa hakan ya daɗaɗa min na ji ya kamata dai in dage kuma in jajirce gaskiya wannan ai babban nasara ce ita ma gaskiya to waye mai gidanka a cikin masana'antar Kannywood? To zan kira dai suna da yawa ne amma dai zan ba mutum wanda ya fi baka gudunmawa wanda kuma ka fi ji da shi kenan wanda ya fi bani gudunmawa a ciki dai ina tunanin Ibrahim Bala darakta ne shi ko darakta ne kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke taka rawa a cikin fim ɗin labari na wanda ya kira da Umar abokin Mahmud a cikin shirin fim ɗin labari ta silarsa dai na fara ma acting dai a wannan kaga shi zan ma kira shi ne dai mai gidana saboda duk wasu manyan aika shi ya taimake ni sannan kuma zan so mu mutane albishir da aikinsa wanda yanzu shi muna kan ɗaukarsa mata dozi shiri ne mai dogon zango kuma za a fara saka shi a arewa 24 insha Allah fim ne wanda ya zo shi mara abubuwa daban-daban kuma fim ne wanda ya samu rubutu kuma shi kansa jajirtacce ne dai kowa ya sani dai in kana kallon acting ɗinsa da sauran fina-finan da ya fita zaka tabbatar jajirtacce ne to kar ku manta jama'a kuna tare dai da tashar mu ta ATP inda muke tare da babban baƙonmu da muke tattaunawa da shi a wannan lokaci babban baƙo namu akwai wani mataki da kake so ka kai a cikin wannan harka ta fim ba sani ba akwai buri da kake da shi a kai wannan gaskiya ai kowa da ka sani a wannan duniyar zaka ji yana da burin kansa bari da zaka ji wani yana son burin misali ai ko kasuwa kake kana so ka wuce wani a kasuwar nan
ko ba ka ba ni dai ba a koruwa na bane kawai a ni na zo gaskiya ne gaskiya kawai a ni na zo in taka rawa ta iya bakin gwargwado gaskiya babban buri na yace yan uwa da abokan arziki suke addu'o'i a kaina suke ƙara bani ƙarfin gwiwa to ina son in je matakin da ban yi tunani ba dan su saboda ina so in je matakin da ban yi tunani ba saboda masoya sun min abin da na ji daɗi za ka zo a dinga yi ma addu'a Allah da sai ka je matakin da ban yi tunani ba suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sa na jajirce akan nake kokari sosai saboda ba ban kai ko na ba duk wani aiki da na je in je ne wallahi sai directors ko producers din aikin sun yabe ni saboda me ko jajircewa ka abu to ba wani abu bane yake bani jajircewa da komai irin su masoya wani zai ma adda wani Allah ya da sai ka kai mataki kaza sai ka kai mataki kaza ya kamata kai ma ka jajircewa nan taka ita za ta taimake ka kuma su ma za su yi alfahari da haka haka duk lokacin da masoyan ka yi alfahari da wani abu dai da kake to kai ma za ka yi farin ciki da abu shine kawai gaskiya ne to masu sauraro kuna dai jin mu da bakon nan inda muke tattaunawa da shi a cikin wannan tasha tamu ta ATP muna godiya sosai da irin gudunmawar da ka zo mana da ita a cikin wannan shiri to babban bakonmu akwai wani abu da yake faruwa a masana'antar fim da mutane sukan yi wa shi wato ɗan fim kallon wani kamar iska ko kuma dai something dai abubuwan da yake faruwa kenan to wani irin jan hankali za ka yi akan ka wayar da su kuma su gane ba hakan ba ne abu dai na farko dai da zan iya cewa dai mutane su daina yada jita-jita abu ne kana kallon sa daga nesa ka kalle shi ta wani bangaren sai ka fassara shi ta wani bangaren ya kamata ka tabbatar da isayayyen kafin ka yanke hukunci a kai mutane ne za su gan mu ta wani bangaren kuma sai su fassara mu ta wani bangaren bai kamata ba kuma hakan bai kyautu ba ya kamata a ce shi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne muna kallon mu muna abu ne don mu faɗakar da al'umma kuma don mu ka ci gaba a cikin al'umma muna abu ne don faɗakar da al'umma kuma mu ka ci gaba a cikin al'umma amma ko da yaushe zamu zaka samu soke da sauran abubuwa wani abubuwan ba sa damu ko kaɗan irin wani abubuwan ba sa damu saboda me ai rayuwa ta cike take da kalubale abin da na faɗa mu don haka zato zunubi ko da ya kasance gaskiya ne dan Allah dan annabi wanda suke tunanin za su wanda suke mana wannan ya kamata su dina su mana kyakkyawan zato shi me yake da ka faɗa alkhairi ko kai shi shine kyakkyawan magana ka faɗa alkhairi akan mutum ko kai ko da mutumin ne ya kasance ɓatacce to masu sauraro masu kallon mu kun ji irin shawarwarin da ya yi da kuma jan kunnensa akan wannan abu da yake faruwa to babban baƙonmu wanne irin abinci ya fi so a cikin rayuwarsa abincin da na fi so abincin da na fi so suna nan da yawa burjit to sai ka samu daidai wanda ka fi so dan ba za a rasa ba gaskiya abincin da na fi so suna da yawa amma dai zan iya zaben ma da ina son sakwara sakwara da biya kifi a ila sabuwar nan magana ba magana ta kare to abin sha ko ba abin sha ba ba na shan lemo gaskiya amma ina shan madara abubuwa da ke nan gaskiya ne a cikin kayan sawa manya ko kuma ƙanana ka fi ta'ammali da shi gaskiya na fi ta'ammali da manyan kaya dama to ai ita ce shigar bahaushe bala hankali ita ce shigar bahaushe kuma mu daban al'adun muke koyarwa da sauran abubuwa dai a cikin basara wannan gaskiya to muna godiya sosai wannan irin albishir za ka yi wa masoyanka da fatan alkhairi domin jin daɗin su albishir da zan musu za mu dawo suna ce kira wani a waya akan ramin karya an tsaya ba a ci gaba ba to zan musu albishir a cikin wannan watan insha Allah za mu ci gaba da dora ramin karya sannan kuma albishir na biyu akwai sabon CD film din mu mai suna Mata Dozin shiri ne na daban a cikin fina-finai kuma shi ma fim ne mai dogon zango wanda za a dinga dora shi a Arewa 24 ina wa masoya na fatan su shirya kallo dan sun kalli ramin karya suna ce hoto da haka su tara wa Mata Dozin a nan za su yi kallo ba to shi wannan ramin karya kasan wasu sun san da shi wasu kuma ba su sani ba a ina ake samun shi yawa ramin karya wai su sun sani wasu ba sani ba duk wanda suke so su ga ramin karya su ga abubuwan da ya zo da shi za su iya samun sa a
YouTube ɗin wato Sabon Salo TV. Na'am. Sabon Salo TV. In ka ji za ka ga ayyukan ramin ƙarya. Tun daga na ɗaya zuwa episode 5 mun gama shi complete yana kan YouTube channel ɗin. Mutum zai iya kallon su kuma na yi musu alƙawari dama insha Allah a cikin wannan watan za mu ci gaba da ɗora muku sabon ayyukan. To muna godiya sosai, muna godiya sosai. Tambayar mu na ƙarshe ganin lokacin mu kuma yana ta hararen mu. To tambayar mu ta ƙarshe, wanne kamfani ne ba mu sani ba kamfanin ka? Ba mu san shi ba. Kamfanunuwa ina da su da yawa amma kamfanunuwan da nake da su standard ne wanda nake zaune a ciki. Hamdala, musical studio, sannan sai Alkausar wato na gudun investment. Wannan su ne kamfanoni. To muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya maida babban baƙon mu gida lafiya. Allah kuma ya ƙara tsarewa ya ƙara ɗaukaka. Muna godiya sosai.